insha Allah za mu yi bayani akan element, compound and mixtures. Kamar yadda muka tsaya a bayan da muka bayani akan matter, its properties, physical and chemical change. To yau kuma za mu yi bayani akan three type of matter. Duk inda matter ke type ɗinta guda uku ne, ko dai ta zama element ne, ko compound, ko kuma ya zama mixture. To a yau za mu yi bayani akan wa'innan abubuwan. Bismillahirrahmanirrahim. Mixture is any substance that contain two or more constituents which can easily be separated by a physical method. Abinda ake nufi shine mixture, shine wani abu ne wanda yake dauke da abubuwa wanda suka samar da shi daga biyu zuwa sama, wanda za a iya raba su ta cikin hanya mai sauki. Misali kamar salt solution, kamar ruwa aka zuba mai gishiri a ciki, in ya narke ta wannan to ruwan ya zama mixture. To za a iya raba su ta hanyar filtration kamar yadda muka yi a baya, ta hanyar evaporation kamar yadda muka faɗa a bidiyon baya. Kamar blood, jini, shi ma mixture ne. Crude oil shi ma mixture ne, shi sa za a ce an tace shi za a samu su kalanzir, man fetur, gas da sauran abubuwa. Kamar air, ita ma mixture ce, tunda a cikinta akwai gas irin su oxygen, nitrogen, dust particle da sauran abubuwan da suke ciki. Abu na gaba kuma shine compound. Menene compound? Compound are substance which contains two or more elements chemically combined together. It forms as a result of chemical change and the new substance form. Wannan shine bambancin take tsakaninta da mixture. Shi mixture they can be separated by physical methods. Wana gani they are chemically combined together. Babu da haka ba za su yi separating by physical method ba. Abinda ake nufi da compound shine combination ne na element daga biyu zuwa sama wanda suke haduwa su bada wani abu, wanda kamar misali in muka dauki water, ruwa, mun san cewar combination ne tsakanin hydrogen da oxygen, kuma wanda dukkanin su element suka haɗu suka bada ruwa. Haka in muka dauki sand, wato ƙasa, mun san akwai silicon ne da oxygen suka haɗu suka bada silicon oxide. Haka ma common salt, gishiri da muke magana, shi ma da sodium ne da chlorine suka haɗu suka bada shi, wanda haka ba za su taɓa rabuwa ba. Haka ma suga, ko mu ce mata sucrose, ita ma tsakanin compound ne suka haɗu suka bada ita, wanda ba za su rabu ta daɗin rai ba. Abu na gaba shine elements. Menene element? Element is a substance that cannot be split into simpler unit by an ordinary chemical process. Abin da ake nufi element shine abin da ba zai taɓa rabuwa ba, ko mata kaga su wa'incan compound cewa aka they cannot be, sai aka chemically combined together, amma su wannan gaba ɗaya shi ba combination na ba, shi kaɗai ne ake samun sa, kuma ba zai rabu ba into simpler unit. Kamar misalin ita oxygen da muke magana, hydrogen, oxygen ita ce iskar da muke shaƙa kamar hydrogen, sai muna da iron, tin, gold, silver da sauransu, duka wa'innan a element. To abinda za mu haɗa alaƙarsu shine shi compound, wa'innan element ɗin ne suke haɗuwa su bada compound, su kuma element compound da suka haɗu suke haɗuwa su bada mixture. Ina fatan an fahimce ni. Elements su suke haɗuwa su bada compound sai su haɗu su bada mixture. Wannan shine alaƙar take tsakaninsu. Su wa'innan kuma su ne forms da ake samun mata a ciki. Misali in ka ɗauko, misali muka ɗauki water, ruwa, ai kaga mata ne, element da suka haɗu suka bada shi shine oxygen da hydrogen, kaga element da suka haɗu suka bada water, ruwa. Shi ma muka ɗauki salt, gishiri da muke magana, shi ma sodium ne da chloride, su ma element ne suka haɗu suka bada element ne, su ma suka haɗu suka bada compound na sodium chloride. To yayin da muka haɗa water da yake compound da common salt, sodium chloride kenan, gishiri, mun samar da abin da ake kira mixture, saboda mun haɗa compound da compound su bada mixture. Abin da za a fahimta, element da element su bada compound da compound su bada mixture, shine yadda abubuwan suke. Sai abu na gaba shine inda za mu kulle da shi, shine bambanci da yake tsakanin mixture da compound. Dama shi element shi abu ɗaya ne, bai da wani hargitsi, amma tsakanin mixture da compound a iya samun hargitsi. Me bambanci da yake tsakanin mixture da compound?
ita mixture it may be homogeneous or heterogeneous. Me muke nufi da homogeneous? Shine abin da in ya shiga cikin wani abu ya narke baya nuna wata alama abu ya shiga ciki. Misali kamar muka sa gishiri a ruwa, in ya narke in ka kalla da idonka ba za ga alamar da wani gishiri ya narke ba. Amma in muka ce heterogeneous mixture, shine mixture in ta shiga cikin wani abu ya narke zai ba da alamar dole akwai wani abu a ciki. Babban misalin da zamu bayar na heterogeneous mixture shine kamar me zan bayar ne? Shine kamar misali a ce a sami kamar fenti. In ka ga fenti asalinsa haɗaka ce ta wasu abubuwa wanda da kala da sauransu wanda su suke haɗuwa suke ba da kalar fenti, amma ga ba su narke sun zama nau'in abu iri ɗaya ba. Dole kowanne ya fito da ɗabi'unsa, wani ya sa shi ya kauri, wani ya sa shi ya kala, wani ya sa shi ya abu haka. Wa'innan su ake cewa heterogeneous mixture. To abin da ake nufi, ita mixture zai iya zama ko dai homogeneous ko heterogeneous, amma shi compound duk inda yake homogeneous ne, kalarsa ɗaya, inda abubuwan sun haɗu shikenan. In dai element suka haɗu suka bada compound kala ɗaya suke bayarwa, ko da element ɗin suna da wasu bambancin ɗabi'u nasu daban ko kaloli, wannan ba za su yi affect ɗin wannan compound ɗin ba, tasu daban zai fitar duk da cewa su suka bada shi. Sai kuma abu na gaba shine mixture constituents are not chemically combined. A mixture su abubuwan da suke haɗuwa suna bada mixture zai are not chemically combined, ma'ana ba chemically aka samu aka haɗa su ba, amma element su kuma da suke haɗuwa su bada compound zai are chemically combined together, shi yasa ma ba sa rabuwa. Sai abu na gaba shine mixture can be separated by physical method. Kamar mun sani wannan, idan kana da misali kamar idan kana da gari da yake da size ɗinsa daban-daban, kaga in kai sieving ma'ana tankaɗe, ai zaka tace mai na sama, zaka tace mai manya-manya wanda yake niƙaƙƙen sosai ya ƙasa. Ka gani wannan kayi separation by physical method, saboda su wannan menene mixture ce. Amma in kana misali kamar ruwa, abin da zaka yi ba zaka taɓa raba shi tsakanin oxygen da hydrogen da rai ba. Shine abin da ake nufi ana. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba inda insha Allah inda zamu yi bayani akan element, mu ɗauko first 20 element da zamu faɗi kalolinsu, wanne ne metal, wanne ne semi metal, wanne ne non metal, wanne ne metalloid, element ne aka suke samun suna, aka suke da symbol, daga ina suke samu, wanda suke samun symbol ɗinsu daga name ɗinsu, da wanda suke samun symbol ɗinsu daga sunan sunansu daga latin name ɗinsu da sauransu. Da shi ne abin da za mu yi a bidiyo na gaba. Daga nan kuma sai mu yi separation techniques, sai mu shiga cikin chemistry sosai. Wannan yadda dama daga introduction muka fara. Mun gode, ka kuma manta ku danna alamar subscribe.